ko ba matakala. Baby, what's up, baby? Mu ne gayin garin nan. Wannan haka yake ganin ki muke wannan ka mu mun san harka ba zau. Wannan gayi ne wannan yara? Baby ya gari ya harko daga ina haka waya kuma dai again har sai ni ko isu ko baby baby wannan shi ne ake kira wanda ai mana ai kana ka san mai turancin America ina ganin ki na jiki na haye miki kai normal ne normal na iya jarrabawa ke Allah ya ba ba ke mun nan ai ina ganin ki na kawai ni ban haye miki ko ba mu ai ba cika tero a unguwar nan kabu waya ba aka ce maka ba alquran yana haye